Idan masu karatu ba su manta ba, a kashi na 7 mun tsaya inda dakarun ƙasar sun suka yi kan sarki Jazbani da nufin za su kama shi, har ta kai ta kawo sun gano cewar baya buƙatar koya wani abu ya kama Sunoni, don haka sai suka matsa domin illata Sunoni da yake bayan sarki Asumi. Shi ko sarki Jazbani yana mai kare shi, ta haka suka sami damar yi wa sarki Jazbani manyan sara guda 3 a kirji, cinya da hannu. Sarki na tsaye, jini na zuba a jikinsa amma bai fasa ya kasa ba, har sai da sarki Junjun ya nuni da hannunsa wani koren haske ya doki kirjin sarki Jazbani, sannan ya zube ƙasa a sube. Sarki Junjun ya bada umarni a ɗaura sarki da Sunoni da manyan anko a rataye su a jikin manyan dirkokin da ke tsakiyar garin har lokacin da ajalinsu zai riske su, sannan kuma ya kira Rawbatul Tumash da Rawbatul Tamash, wasu manyan aljanu ne waɗanda sun ninka aljanin Gulmahak sau 5 a girma da kuma ƙarfi. Nan take suka bayyana a gaban sarki Junjun, ya ba su umarnin su je su halaka aljanin Gulmahak da ke bayan gari. Kafin ka ce kwabo tudu sun isa inda aljanin Gulmahak ke kwanci a bayan gari, yana mai gyangyaɗi. Rawbatul Dimash ne ya fara kama fuka-fukan aljanu Gulmahak ya karairaya su, ya kwale ihu da kururuwa, sannan ya farka a birgice. Shi ko Rawbatul Dimash sai ya sa gabjejen hannunsa ya naushi tsakiyar kirjin aljanu Gulmahak, nan take kirjin nasa ya burme da kasusuwan wasu suka karairaye. Aljanu Gulmahak ya sheka barzahu, tasa ta kare. Su ku waɗannan maridan aljanu sai suka koma ga sarki Junjun suka gaya masa sun cika aikinsu. A ƙasar Madinatul Zamar kuwa Boka Hibbu ne ya ta karkari ya bushe da dariya har da kyakyatawa, saboda ya ga abin da ya faru ga sarki Jazbani a cikin birnin Sin. Ya san zai yi ya sarki Jazbani ya kubuta daga hannun sarki Junjun, saboda yana da zakwakuran mayaka da kuma karfin tsafi da a duniya yanzu babu kamarsa. Yanzu ya samu damar da zai yi juyin mulki a cikin birnin, sannan ya kwato matarsa Sakaliya da ke cikin kurkuku a daure. Amma akwai abin da ya shige wa Boka duhu, domin ya kasa gano cewa akwai wani abu da yake yunkurin bawa sarki kariya. Ya kasa gano ko menene, amma ya san kuma menene ba zai iya tunkara sarki Junjun ba, dole ya hakura. Saboda haka ne ma ya shirya tugun da zai je har gurin sarki Junjun din. Cikin hanzari ya mike tsaye, sannan ya ɗebi wasu guraye ya sa su a damtsansa, hannunsa na dama da na hagu ya ɗora wata rigar fatu namun daji a saman rigar da ke jikinsa, sannan ya ɗauki sandar tsafinsa ya fice waje daga cikin gidansa wanda ke can kasar gumin daji. Abinda zuciyarsa ta fara rayyana masa shine ya fara zuwa kurkuku da aka tsare mata matarsa Sakaliya, ya kwato ta, sannan ya fara aiwatar da juyin mulki. Kawai sai ya fara maganganun tsafi, cikin dakika guda sai gashi ya tayi sama cikin iska, sannan ya cilla da gudu zuwa cikin birni na Madinatul Zaman. Babu wanda ya sai ya ga Boka Hibbu a wannan lokacin, har sai da ya dangana da bakin kurkuku da aka daure Sakaliya. Ga dakaru masu gadin kofa amma ba su gan shi ba. Haka ya wuce saman su ya dirga a tsakiyar gidan yarin wanda ke can karshen garin. Ko da shigarsa cikin gidan yarin sai ya rika duwa daki zuwa daki, daga can ya hangi matarsa Sakaliya a can dakin da ke karshen ginin a kaɗe jikin garu. Kamar yadda haske ke ratsa guri, haka Boka ya ratsa zuwa cikin ɗakin, sai gashi a tsaye a gaban matarsa yana mai kallonta cikin tsananin damuwa da take ci. Rabansa da ya ga matarsa a zahiri a yau kusan shekara 27. Ya daɗe a tsaye a kanta ba tare da ta sani ba, domin kanta ƙasa yake tana mai rungume da kafafuwanta. Zuwa can sai Sakaliya ta ji kamar wani abu ana tsaye a kanta, sai ta daga kanta ta yi arba da mijinta a tsaye, wanda sama da shekaru 27 rabanta da ta gan shi. Sai ta kame a zaune tana mai zare idanuwa cikin tsananin mamakin abin da bata taɓa zato ba. Boka ya durƙusa a gabanta yana mai murmushi da kuma hawaye, sannan ya rungume matarsa. Ita kuma sai ta hau tattaɓa jikinsa, tana ganin kamar mafarki take yi da ba gaske bane. Ya ke matata, ni ne da gaske na dawo gare ki, ba mafarki bane ba. Yau ƙarshen zaminki a nan ya zo ƙarshe. Yanzu zan fitar da ke daga cikin wannan gida, sannan na kwace fadar masarautar na zamanto ni ne mai mulki. Ko da Sakaliya ta ji haka, sai dan take ta kamu da tsananin farin ciki wanda ya daki tsokar zuciyarta da ƙarfi, haka kuma ya janyo zuciyarta ta buga. Take numfashinta ya ɗauke, har zuwa yanzu suna rungume da juna. Ko da Boka ya gaba ta amsa masa ba, kuma ya ji alamun jikinta ya sake, sai ya janye ta zuwa jikinsa. Daga nan sai kuma ya ga ta yi ƙasa za ta faɗi. Cikin hanzari ya rike ta yana mai girgiza ta, ya gabata motsi. Hakan ne ya tabbatar mata da cewa ta mutu. Ya kwarara wani irin ihu mai matukar karfin, har sai da dakarun da ke dinginan suka shigo cikin gidan suna dubo. Ko da suka zo su ga mai ihun ba su ga kowa ba, har sai da suka isa bakin ɗakin da Sakaliya ke ciki. Bisa mamaki sai suka ganta a miƙe cikin iska, alamar ba ta da rai. To amma ba su ga abin da ya ɗaga ta ba sama ba. Ko da Boka Hibbu ya ga dakarun a bakin kofa, sai ya nuna su da sandar tsafinsa. Wani hasken wuta ya fito daga jikin sandar, ya kone su gaba ɗayan su, waɗanda akalla sun kai su 10. Sannan ya ɓalla kofar rike da gawar Sakaliya, ya ƙara hawa kan iska, ya cilla da gudu zuwa gidansa da ke can dokar daji.
Al'amarin Amanat kuwa da kuyangarta Shardila bayan da iska ta buge da suka bingire da bacci ba su tashi fa har sai da gari ya waye, suna farka sai suka ga kuyangu a zaune a cikin ɗakin sun yi jugun suna masu sauraron farkawar Gimbiya. Amanat a yayin da kuyanga da Shardila ke kwance a can gefe guda kamar haɗin baki, Gimbiya, Amanat da kuyanga Shardila suka farka daga bacci sai suka ga kuyangu a gaban su, sannan Amanat ta hangi jaririyarta a hannun ɗaya daga cikin kuyangun tana da rarrashin ta. Ko da ganin haka sai kuyanga mai suna Hasinat ta karasa kusa da Amanat yayin da take rike da jaririyar a kafaɗarta ta ce, ranke daɗe, kun kasance kuna wani irin bacci mai nauyi da tsayi har jaririyar nan take kuka tana mai neman abinci amma ba ku farka ba har lokacin da na ɗauke ta na bata madara da ruwa kuma ina rarrashin ta har zuwa wannan lokacin da kuka farka. Har Gimbiya Amanat ta buɗe baki za ta yi magana sai ga aljani Sahel wanda ke cikin siffar sarki Jazbana ya yi gyaran murya a lokacin da ya shigo cikin ɗakin ya karɓi jaririn daga hannun kuyanga Hasina, sannan kuma sai kuyangu suka fice daga cikin ɗakin suka bar sarki Jazbana na ƙarya da kuma Gimbiya Amanat. Sai ya dubi Gimbiya Amanat yana murmushi ya ce, ya ke mata ta Amanat, ina so za mu yi magana dangane da wannan ƴata mutu, amma kin ga yanzu kin tashi da kika tashi daga bacci, ya kamata a ce kin je baya kin gyara jikinki tsaf kafin mu yi magana, sai dai kafin ki gama zan iya makara, don haka yanzu zan ƙara safa da idan kin kintsa zan zo domin mu tattauna akan wannan batutuwan da zamu yi. Ya kwantar da jaririyar a bisa gado sannan ya miƙe ya fice daga cikin ɗakin. Haka aljanin Sahal ya rika yaudarar Amanat yana mai canza mata maganganu cikin dabaru har zuwa wannan kwanakin da za a fara fito da bu'ayyan al'amari fili a cikin birnin Daulatul Zaman. Shi ko Boko Hibbi lokacin da ya isa gidansa dauke da gawar matarsa sai ya kira wasu hadimansa guda uku, wato Zaikub, Matada da kuma Dezub, suka iso gabansa cikin ladabi da kaskantar da kai. Boko ya dube su yana mai zub da hawa ya ce da su, ya ku waɗannan amintattun haimai na ku sani waɗannan gawar ta mata ta ce Skaliya wacce wannan masarautar ta ci amana ta, aka kulle ta a kurkuku akan karamin laifi, gashi har hakan ya yi janyo sanadiyar ajalinta. Lallai wannan masarauta ta bakanta wa rayuwata da mafi munin zunubi, da a ce na samu matata da rai to da zan iya barin masarautar na yi nisa da ita yadda ko labari na ba za a ƙara ji ba. To amma yanzu tunda sun aikata min wannan tabargazar, lallai sai na kwace fadar masarautar, kuma yanzu da yawa daga cikin manyan birnin sai sun mutu, sannan matar sarki Jazbana dole ta maye gurbin Sakaliya. Bai gama maganarsa ba sai zai kubuye tare numfashinsa da cewa, ya shugabana, abin da ya kamata mu yi yanzu shine mu fara kashe waziri da kuma sarkin yaƙi ta hanyar zuba musu guba a cikin abinci, sha ko ci. Da zarar sun mutu sai a nema da ka binciko sanadin mutuwar, sai ka ce ka yi bincike ka gano amintaccen sarki ne ya aikata hakan wannan kisa ta hanyar zuba musu guba, to daga nan shi ma hukuncin kisa ya hau kansa. Daga nan kuma sai ka ce sarki ya baka damar zuwa kusa da shi don kare lafiyarsa. Idan kuwa hakan ta kasance kana kusa da shi, kai ne mai mulki har zuwa wasu 'yan kwanaki, sai ka janye aljini Sahal wanda ke cikin siffar sarki Jazbana ka hau karagar mulki. Daga nan kuma sai ka aure matar sarki, shi kuma an yi juyi mulki cikin sauki kenan. Ko da jin haka sai Boko Hibbi ya kura wa Zaikub idanu sannan ya girgiza kai ce, lalle wannan shawara taka ta yi, amma yanzu ya za a yi mu zuba waziri da sarkin yaƙi guba? Idan ka ba ni dama a cikin daren yau zan je na aikata. Da zai kuma sai ya numfasa ya ce, ya shugabana, ka san yanzu ka ɗauko Sakaliya daga kurkuku, nan da wani lokaci labarin zai fada a cikin kuma abinci, ko in aka gaba Sakaliya za a gano cewa mu ne muka aikata haka. Don haka sai mu sabar da gobara ba kone kurkukun. Kaga idan aka ga kurkuku ya kone babu wanda zai zarge mu, za a ɗauka gobara ce kurun ta faru a cikin kurkukun. Da zai kai ma ka zo da shawara, in ji Boka. Nan take ya kira wani batoyin aljani ya tafi cikin zuwa kurkuku ya kone ta gaba ɗaya. Wannan shine abin da ya faru ga cikin birnin Daulatul Zaman. Can kuwa abin nan sun sarki Jazbana da Sunoni na ɗaure cikin manyan sarkoki jikin durkoki a yadda suke sumi har zuwa tsakar dare. Iska mai ƙarfi ta fara buga, sannan sarki ya farfado daga suman daga halin ukubar da suke ciki. Gashi jikinsa ba kwari sosai saboda jinin jikinsa ya zube a lokacin artabu. A wannan lokacin ne kuma ya kamata su kubuta kafin wayewar gari. Nan take ya fara amfani da tsafinsa don ya samu ya kubuce daga ɗaurin, amma maimakon sarkokin da aka ɗaure su tsinke sai ya ƙara ɗaure suke yi. Sarki Jazbana ya matuƙar mamakin wannan al'amari. Abinda bai sani ba shine jiya bayan kowa ya watse, sarki Junjun ya dawo gurin shi kadai ya tsaface sarkokin da aka ɗaure su ta yadda babu wani tsafin a duniya da ya isa ya kwance su. Sarki Jazbana ya yi iyayensa
amma abin ya fuskar har numfashinsa ya fara fita sama haka dole ya haƙura yana jiran ajalinsa. Nadama ta zo masa akan lalle akwai alamun Boka Hibbu ya yaudare shi kamar yadda Jarumi Kamal ya gaya masa. Yana cikin wannan tunani ne kawai sai ya hangi Jarumi Kamal na tawowa a gare su cikin duhun dare, har sai da ya karaso gare su sannan ya yi masa nuni da ya shiru. Nan take Jarumi Kamal ya dafa sarkar da aka daure su sannan ya wasu addu'o'i kafin ya dauke hannunsa sai sarkokin suka narke tamkar ruwa. Duk wannan abin da ke faruwa har yanzu Suloni bai farka daga suman ba. Jarumi Kamal ya dauki Suloni da hannu daya sannan ya rike hannun sarki Jazbana yana mai yin addu'a take suka fice daga cikin birnin da sun suka yi nisa a nahiyar. Sannan Jarumi Kamal ya shigar da su cikin wani kogon dutse. Ko da shigar su sai sarki Jazbana ya ga ashe kogon yana da dan fadi daga ciki da wasu manyan duwatsu masu fadi. Jarumi Kamal ya shimfide Suloni aka daya daga cikin manyan duwatsun sannan ya yi wa addu'o'i ya tofa. Bisa mamaki sai ya ga shi ya farfado daga dogon sunan. Ya kalli sarki Jazbana sannan ya duba zuwa Jarumi Kamal ya ce ashe ana iya sambada lahira sannan kuma a dawo duniya. Oho, sabuwar cakwakiya na rantse da gemun kakana. Wannan jarumi mai fararen kaya shi ya kara sambado da mu don mu ci gaba da rayuwa don mu mutu. Aiko shi kenan ƴaƴana da cewa za su yi, in har na mutu cewa za su yi tsinanan son kuɗi na shine yasa suka yi asarar ubansu. Jarumi Kamal ya yi murmushi sannan ya ce masa ka kwantar da hankalinka domin ubangijin musulunci shi ya kubatar da ku daga sharrin sarki Jingin, domin wannan kogon da kake ciki ba a nahiyar birnin sun yake ba. Ko da jin haka sai sarki Jazbana ya ce ya kai Jarumi Kamal, hakika ban san wacce irin godiya zan yi maka domin ka ceto rayuwata har sau biyu kenan da kuma abokin tafiyata, amma yanzu mun bar kasar Sin ba tare da kwararren likita sarki Jingin ba. Gashi na haɗo da dukkan abubuwan da ake nema domin a yi wa yata aiki. Ai ina ganin dole sai na koma kasar Sin domin na taho da likita, ko da kuwa zan rasa rayuwata a can. Bai kai ƙarshen magana ba, Jarumi Kamal ya tara numfashinsa da cewa ya kai sarkin sarki ka sani fa maganar neman likita ba ta sau, domin sarki Jingin so ya kashe ka saboda ka karya masa al'abarin kasarsa, ka fito masa da kan dodo tsirara a cikin fadarsa, wanda hakan yana nunin da cewa kana mai kalubalanta kasar ne da yaki. Shi yasa kaga sarki Jingin ya ce a kama ku da rai ko a mace, domin a tarihinsu ba a taba samun wanda ya yi musu haka ba. Kenan idan haka ne Boka Hibbu yana mai sane ya nuna ya sa kuka zo wannan abin. Kwarai kuwa yanzu ka fara fahimta abin da nake faɗa maka kenan. Abin da baka sani ba yanzu shine Boka Hibbu ya yi baka juyin mulki a can ƙasar ka, yana sa an zuba waziri da sarkin yaƙi guba duk sun mutu. Yanzu har yana cikin fada wai yana tsaron lafiyar aljanin da ke cikin sufurka a matsayin sarki, kuma kamar yadda ka sani ne duk abin da aljanin sai hal zai aiwatar a cikin birnin sai ya sami umarni daga Boka. Sarkin ya numfasa ya ce ya kai Jarumi kamar yanzu ba na mamakin abin da al'ajabi da ke yi, amma shin menewa sarki Hibbu da zai ci amana ta haka? Jarumi kamar ya dubi sarki Jazbana ya ce kai baka yi masa laifin kai, mahaifinka ne ya yi masa laifi domin shi ya yi wa matarsa hukuncin ɗaurin rai da rai don ta karya dokar masarautar. Shi kuma ya ɗau alwashin sai ya kwace mulkin birnin sannan ya fita da matarsa daga cikin kurkuku. Amma yanzu abin mafi muni shine matar da yake so ta halaka saboda an yi rashin sa'a ta mutu. Ko da jin haka sai sarki Jazbana ya kwarara wani irin ihu mai matukar karfin abin wanda ke tarwatsa maza a filin daga. Nan take Suloni ya fara makirkita domin bai taba jin irin wannan ihu ba. Sarki ya yi wa magana da cewa komawa birni shine mafi alkhairi a tare da ni, domin ba zan taba yarda da irin wannan cin amana ba. Hakika sai na yaki dukkanin makiyana da ke cikin birni na dawo da kima ta yi mike tsaye ya nufi tafiya. Sai Jarumi Kamal ya tare gaban sa ya ce ya kai sarkin sarki ka sani daga nan zuwa birnin ka tafiya ce ta watanni 6. Gashi kana da dauke da raunuka a jikinka, jini yana zuba da yawa daga jikinka sosai, kaga saboda haka dole kana buƙatar kai kwana 2 kai jinya sannan sai mu tafi. Sarki ya ce shin wai ina aljanin gulma haka ne? Lalle mun bashi shi a can bakin kofar birnin Sin. Jarumi Kamal ya dubi sarki sannan ya ce hakika rashin sani ya fadire duhu. Kasan sarki Jingin ya sa aljanu sun halaka shi a can, sun yi wa jikinsa fata-fata. Mu kanmu ma a yanzu yana nan yana ta neman mu, amma ba yadda za a yi ga mu. Sarki Jingin ya duba a cikin mudubin tsafansa amma ya kasa ganin inda muka yi, kuma da yardar ubangijin musulunci ba za su gan mu ba. Yanzu ka yi hakuri sai ka sa
mu ciwo ka so rike zuwa wani kwana biyu da yardar Allah ni zan maka rikiya har zuwa can birnin naka, sannan kuma mu roƙe shi ya sa masarautar taka ta zama to haramtacciyar fada a gare su. A haka dai jarumi Kamal ya shawo kan sarki Jizbana har zai da abin da ya faɗa masa. Nan cikin kogon suka kwana biyu, sarki Jizbana na shan magani har kuzarinsa ya dawo jikinsa, sannan suka yi shiri suka tafi. Sai jarumi Kamal ya dubi sarki ya ce masa, ta ɗau alƙawarin taimakon ka har zuwa lokacin da mulkin ka zai dawo gare ka, amma ka yi min alƙawari idan mun ci nasara za ka karɓi addini na. Sarki Jizbana ya ɗan yi shiru, sannan daga baya ya ce, idan har dukkan abin da ka faɗi ya zama to gaskiya, hakika zan bar addinin mu na karɓar addinin ubangijinka, domin na fahimci ma abocin taimako ne da kuma tausayi. Jarumi Kamal ya ji daɗin wannan magana ta sarki, don haka sai ya ce da su, to yanzu za mu tafi zuwa birnin ka. Duk inda suka ga ya taka su ma sai suka taka domin su koyi da shi kuma sai ya fara yin wata addu'a ta musamman. Faruwar haka ke da wuya, sai suka ga suna masu keta zazuzzuka cikin tsananin sauri tamkar kiftawar haske. To masu sauraro, a nan za mu tsaya cikin wannan kasaitaccen littafin mai suna haramtacciyar fada kashi na 8, sai ku biyo mu zuwa haramtacciyar fada kashi na 9 domin jin ci gaban wannan labarin wanda Abubakar T. Ilyas ya rubuta wato yayin da ni Muhammad Ashir Sani Gyaɗi-Gyaɗi nake karanta muku shi.